Need to want to give a call but talk lot of Christo. Follow this video, you will get the more. Mata yugo panga kwani tajino raja kina mir. Akini ya mir. Bachar katan jagwa goro no la ka reita ka. Bichu rai ka wila. Chang ni jan ko rai ko yo. Ba yugo ko ra. Be yugo no to ta go. Rai ko goro pang. Goro ba la na ba menana. Anga lor jino. Ko bi jino ko meda. Hallelujah. Allah rai ko ta ba la ta me. Nuri da mai wuce yi wata tsohon rijin mana ba tsohon balat. Anan mun nan dimo, ne ta wani kamar sayar na kiyan waken ga wajen yau. Wajen ta an tsohon yau. Hallelujah. Na mai jaba mai da korari a wata reno adi, shi ta wiwa. Tanta ji yau mana ka to, na mai yau na ka to ni wai. Ana tin ko problem yan yo. Mai yana ku di for ka ka to. Hallelujah. Hallelujah. Shi ke ni fara ba ja mota. Ni ko no go me. Mutara mutin ya daga ya ga tano ni ya biyo na. Daro ne na mu. Da mun bi ya mutan yo. Da yi yo ko no te baro ko nan tin shi mu nan. Hallelujah. Mutane mun arka mo, wani na mun ron ta ku ya gwai yana. Kontra na mun arka ne. Ata ka ban jan mu di mu ta tara ta mo. Bo bana ro ta gwai yana. Atin ta na ro ko tun wan kwan, ta ke ne tun wan kwan. Ana da mu da ku na mu ta. Da wa goro gwai yana. Hallelujah. Ko ba de ku min da tara ku miran. Hallelujah. Yesu ana maka tiara nuri. Akan telah kau jangan